kake ba ne yawa Allah Allah dan ga okay to shikenan da Allah akwai takarda gurin ki yawa ka ji an samu takarda ma gurin ta tun daga biro yanzu da Allah abu ne zan dan faɗa sai ki rubuta mu a tsaya mana gashi nan ta fito da takarda yawa da Allah dan rubuta mu a ta rubuta I L ta rubuta O ta rubuta V A B ma ta rubuta E ta rubuta E kawai ci gaba da faɗo su Y ta rubuta Y O A ta rubuta O U haka yake ta rubuta U ok shikenan baby ke kadai ce ke kadai kike haukata ne